da suke nuna mana mu'amala, imma mu'amala tsakanin musulmai gaba ɗaya ko mu'amala tsakanin mawadata da kuma fakirai ko kuma mu'amala tsakanin manya da ƙanana ko mu'amala tsakanin miji da mata ko mu'amala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kai ko mu'amala tsakanin mutum da dabba. Mu'amala ɗin ga sunan da yawa. To lalle muna da buƙatar mu kwaikwayo daga taskar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin musulmi da musulmi ko mai kuɗi da wanda ba shi da shi, ga wani hadisi a nan Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma yace anna rajulan sa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, wai tambaya rasulullah ayyul islami khair, a cikin ayyukan musulunci wani aiki ne mafi alkhairi ya rasulullah? A cikin ayyukan musulunci wani aiki ne mafi alkhairi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce mai tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, sai ce wa taqra'u salama, sannan ka dinga yada sallama ala man arafta, wanda ka san shi, wa man lam ta'rif, da ma wanda baka san shi ba. Abubuwa guda biyu su ne mafi alkhairi cikin ayyukan musulunci. To kaga lallai yana daga cikin haƙoƙin talakawa akan masu kuɗi a samu ta'awun, tut'imu ta'ama, musamman irin wannan lokaci da talaka yake ji a jiki, domin masu ji a jikin talaka sun fi ji a jiki. Shi mai kuɗi yana da rumbun abinci ma ba ruwan shi, mai ko ya kai naira 1000 ne ma zai iya cika tankin shi ba ruwan shi. To amma talaka shine aka je ya sai lita ɗaya, lita ɗaya tak. Ranar na shiga gidan mai a sa mai lita ɗaya. To lita ɗaya kaga faila haula wala quwwata illa billah, ma'ana dai amma ne jike. To suna buƙatan yanzu abinci, sai kaga yanzu kana tafiya wai dan Allah wai a siya min abinci, abinci kawai shi yake so a siya mai. To kuma ga mutane da yawa ba su da gaskiya. To muna cikin tsoro dai sosai. Kai yanzu kana so ka taimaka kuma kana tsoro. Shi kuma ga shi yunwa ta kama shi. To tut'imu ta'ama, kuma lallai haƙƙin talakawa ne akan gwamnati. Gwamnati ta samar da rumbun abinci da za a dinga siyar ma talakawa da sauƙi. In kuma ba su yi haka ba, to lallai Allah mai girma ɗaukaka zai tambaye su. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sai ce al-imamu ra'in, shugaba makiyayi ne kuma wallahi sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiyo. To da wannan tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, kuma za ka ciyar din da condition da Allah ya ambata, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, abincin da kai kake so za ka ɗauka ka bayar, ko irin wanda za ka ci shi za ka ba da sadaka. Ba wai kamar yadda almajirai suke cewa o ɗan ƙanzo, o ɗan dagwadago. To kaga dagwadago daga sunan ma dai fala haula wala quwwata illa billah. Wata zaka ci iya koda mai sanyi ne, shi yana so a bashi haka zai iya ci. To da wannan kenan mu dinga ciyarwa, ba wai lalle yana nufin wai a ciyar da almajiri ba. Yanzu wanda suke buƙatan ciyarwa shine Allah ya gaya mana nan, wa yutimuna ta'ama ala hubbi miskinan, miskini. Yanzu miskinai suna nan bila adadin. Wanda ba shi da wadatan da za ta wadatar da shi shine miskini. Ga marayu, sannan kuma ga 'yan fursuna, duka wannan suna buƙatan ciyarwa. To tut'imu ta'ama yana daga cikin mafifitan ayyukan musulunci. Sannan wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Kaga yanzu an ɗauko mana ibada maliya sai kuma ibada ƙauliya. A wancan hadisin kuma an ɗauko mana ibadun da faɗi-faɗi, har ibada badaniya ta shiga ci. To da wannan kenan wa taqra'u salama, ka dinga yin sallama ala man arafta wa man lam ta'rif, wanda ka san shi da ma wanda baka san shi ba. Sai dai duniyar tamu ta dawo sallama 'yar sanayya, sai ka san mutum ne kake mai sallama. Wannan kuma yana daga cikin ashratu sa'as sugura, alamomin tashin kiyama ƙanana ƙanana, ya zama sallama sai in ka san mutum ne zaka mai sallama. To amma yanda sahabbai a generation ɗinsu suke, in an haɗu da mutum kawai sallama suke, kamar yadda Abdullahi ibn Umar yake yi, zai je kasuwa ba don komai ba sai dai dinga sallama kawai ga wanda ya haɗu da shi. Wani lokaci ma ya yi sallama ga wani mutum banasare,
domin shi banasaran ya yi shiga irin na musulmai. Abdullahi ibn Umar da zai wuce kawai sai mai sallama, sai ya ce wannan nasarani banasare ne, sai ya koma gurin shi ya ce ka dawo min da sallama ta domin kai ba musulmi bane. To Allah mai gima ɗaukaka ya datar da mu.